Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Ahmad Isah Adam. Jama'a barkanmu da haduwa a cikin wannan bidiyo. A wannan bidiyo dai ina son in sanar da ku ko kuma in koya muku yanda idan mutum ya turo maka sako a WhatsApp ya goge, yadda za a yi ka ga wannan sakon da ya turo maka ya goge. Sau da yawa za ka ga idan an turo maka sako, wanda ya turo ma sakon ya goge shi, za ka ga kai ba za ka gani sakon nan da ya turo ba. To za ka ji a ranka kana so ka san wannan wani sako ne wane ya turo min har ya goge. To ku kasance a cikin wannan bidiyon, za ku ga wannan yadda ake wannan abu dalla-dalla. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu ko da yaushe da zarar mun ɗora. Da farko dai ina so in nuna muku misali. Kun ga yanzu na zo nan na buɗe WhatsApp, na shiga na rubuta sako na tura. Na rubuta sako na tura, sannan daga baya sai na ce wannan sakon ya kamata in goge shi, bana buƙatar wani ya gan shi saboda ko na yi mistake ko wani abu. Na danna delete for everyone, wannan sako ya goge. Shi wannan wanda aka tura ma sakon, idan ya buɗe sakon shi da aka turo mai, zai ga an goge this message was deleted. To wannan sakon da aka turo min ya za a yi in gan shi? To abin da ake yi dai shine akwai wata manhaja da ake ɗaukowa a cikin manhajar Play Store. Ita Play Store kamar wata ma'ajiya ce ta manhajoji da ake ajiye manhaja a ciki, kai kuma za ka shiga ka saukar da ita. Wannan ita ce Play Store. In ka shiga ciki sai ka shiga gurin sacin manhaja, wajen neman manhaja sai ka rubuta sunansa. Za ka iya rubuta notification saver sai ka neme ta. Idan ka neme ta gashi nan za ka ga ta jero maka jerorinsu kala-kala, amma wadda za ka saukar ita ce wannan da farko, not saver. Sai ka danna alamar install. Wannan manhaja dai nauyinta ya kai megabyte 5.74. Za ka saukar da wannan manhaja ne cikin sauƙi, ya danganta da ƙarfin network ɗin da wayanka take da shi. Yanzu ta gama saukarwa, tana installing. Na shirya ita wannan manhaja a cikin wannan wayar tawa. Ta gama komai sai ka danna open. Bayan ka danna open za ta nuna maka feji kamar haka, sai ka yi gaba ko kuma ka danna wannan arrow da yake kallon gaba kenan. Sai ka danna, ta ce allow access to notification. Wannan tana cewa tana neman damar sanarwar sako, sai a danna allow. Idan ta danna allow sai ka zo nan gurin, ta nuna maka a nan gurin ne za ka ba da damar, za ka ba wa manhaja damar kula da sakonnin da suke shigowa. Sai a wannan gata nan 1 2 3 4 gata nan manhajar da muka saukar yanzu, sai mu danna wannan ya canza zuwa blue, sai mu koma nan gurin mu danna allow. Bayan mun gama da wannan sai mu danna back, ma'ana baya, mu koma baya. Nan ma ta ce allow not saver to access photos, media, file on your device. Wayanka ce take tambayar ka cewa ta ba wa wannan manhaja
da ka saukar akan wayarka ta ba ta damar ganin hotunanka da sauran wasu abubuwa fayil ɗinka da suke cikin wayarka, sai ka danna allow. Tana ɗauko duka application ɗin da suke saukar da notification akan wayarka ta nuna maka wannan pagin, sai ka danna next. In ka danna next, ga allow application ne all apps, sai ka danna all apps. Bayan ka danna ka, sai ka koma back baya. Ka gama da wannan gabaki ɗaya, sai ka fita gabaki ɗaya daga cikin wannan manhaja. Yanzu za mu je mu ƙara tura saƙon da muka turo ɗazu, muka goge shi. Yanzu in muka zo muka tura, assalamu alaikum, ya kake, ya gida, ka ba ta saƙon nan? Da na baka ka tura. Kai, mara dai rabu da maganar saƙon nan, ma yi wata maganar ta ka baya. Mara in goge duka saƙonnin da na tura. Bai kamata ya ga wannan saƙon da na tura ba, sai mu danna delete for everyone. Shi yanzu wanda aka tura ma saƙo, idan saƙo ya zo mai ya buɗe, zai gan shi gashi saƙonni guda 4 sun zo, amma a goge suke. To ya za a yi in ga wannan saƙon da aka goge? Sai in fita gabaki ɗaya, sai in koma kan manhaja ta da na ɗauko mai suna note saver. Gata nan, bayan na shiga cikinta, sai in danna wannan saƙon da ya shigo na farko. Ga saƙonmu da ya shigo, ta nuna in bayan na shiga, ga saƙonni da suka shigo, ga wanda saƙon da aka turo min aka goge. Idan na shiga cikinta, gashi na ga saƙon assalamu alaikum, ya kake, ya gida, ka bata. Ga saƙonnin nan dai kun gani kamar haka sun fito. Bayan shi ya goge su, to ita wannan manhaja tana riƙe mana su ne, ta ajiye mana su har sai lokacin da muka zo muka buɗe muka gani ba ma buƙata abin da muka buƙata. Muna da buƙatar mu goge, sai mu koma baya, sai mu danne shi wannan saƙo. Za ka ga alamar tick ya fito a nan gurin haka. Sannan in ka kalli samanka daga hannun dama, za ka ga alamar kwandon shara. In ka danna, ka goge shi. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kar ku manta ku yi subscribe domin kasancewa da mu, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙonninmu a kan kari da zarar mun ɗora. Mun gode.